yara sai iskancin tsiya. Allah sa wani yariyan da bacci take, na san ja'iran nan kuma wanka ya shiga. Bai mutum yaro kullum kana ce sha mu tsiya. Ga Buhari ya corona abubuwa sun cakuɗe banza ran wofi. أيها الذين آمنوا تجاهلتم بدين إلى zauna kin gaishe ni ba don uwa ki sai da'ira zauna ya aka yi makaranta zan tafi kuma ya ce zai ban kuɗin tara shi ne kika zo kika tsaya ga dandan ni ba ubanki ba ne ba yunwa nake ji ba shi yaya musan yana ban daki zan dawo unguwa za ni ya fito ce masa ina zuwa ta shi nade gaban makaranta zan tafi. Ban wace idan ana ban daki ana leka mutum ban ce karki kara leka ina ban daki ba. Idan mutum yana ban daki wuta leda ake samu a samu leda a ji a digo wuta a zo a diga masa. Idan mutum ya leka mutum yana ban daki. Sakina. Wanka? Tun ɗazu mutum bai fito daga wanka ba, sai ka ce mutum wanda yake wanke motoci. Sakina! Sakina! Wai uban mi yarinyar take a banɗaki tun ɗazu mutum ya shiga wanka har yanzu bai fito ba? Kai! Wannan anya ko ba zan karya ta ba? Ke? Wai uban mi ke? Dilla ki so ki aiki inda ki so mu abin nan so. Aikin banza aikin wofi mutum ya shiga wanka tun ɗazu mutum har yanzu bai fito ba. Ki sa kayan ki mana. Ayita. What? Na Ayita. Uban mi zai? Yalla zai ki so mun tan na je tun ni akadi ake jira sana ta jira na bata lokaci har yanzu ban zo mun tafi ba. Za Ayita. What? Yalla an goyi sai ki so mun da Allah tun da sun wannan. Sauri mana. Har yanzu bata dawo ba. Aikin banza aikin wofi wannan da na sani ma da kaina zan je wallahi. Wannan dauko dai tabarma kafin ta zo da huta an ga ko ita ce ma kai wai har yanzu bata dawo ba wannan fa ina ga sai na karya ta wallahi wannan ina ga sai na karya ta. Yau zan yi maganin me leƙa mutane a banɗaki.
Wannan shine maganin masu leƙa mutane a banɗaki. Ni ma daga yau kar ka sake leƙa ni. Hakan ya min. Hakan ya min. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Nasara TV. Sunana Abdulkarim S. mai Nasara, Sakina Yunusa, Musa Danko ambassador. MDA. Muna godiya. Ku kasance tare da mu. A sha dariya! A sha dariya! A sha shata. A sha dariya! Kyakkyata ba kai.